amarya ba kya ne san gaba ɗaya tun can wannan ya kusa gaba ɗaya ba na gane ne. Ni kuma babban damuwa ta wai hotuna. Har yi ganin bikin ƙawaye na gaskiya suna hotuna zafafa. Ni kuma har yanzu na ji shuru. Hotuna? Eh mana. To wai yanzu za mu samu hotuna. A gurare masu dama da ake hotunan da ba za a ma gane amarya ba ma. Ni kawai na rasa gane tun ranar nan. Kake san fa duk karkaran mun nan wani dan waye salamu alaikum ikin sa Allahu akbar amarya da ango me ta tazo kuda ai babu abin da ya min dadi illa da nace aka ce kun fita aha ba wallahi kai yanzu ne ake tattaunawa me zai ne ake shirya mana a wannan bikin me da me za a yi na zamani to ka san da yanzu muna tattauna da amaryar nan akan me ake wurin an kawo mata kyamara kuma kyamaran da za a kawo mata fitaccen kyamara ne wanda idan an kafa sai an san an ɗauko hoto kuma ni ka san ni ban san ko ina garin nan ba ban san ina zan je in samu kyamara ba albishirin ka horo amarya ki kwantar da hankali in dai kyamara ce ka photography a kasan nan kaf mun yi fice in dai ɗauka hoto ne mai motsi da mara motsi a ɗauke shi a hoto kiga kamar kina saudiya rin ka da tun na baki ne kai hoto aka yi mun a gurin da aka manna ne nisan kilomita 15 ana kallon goshina ina fara kyan kai ma'aikatan sun kware sun samu hoto sun samu horo na kare kin ji ko kuma da hankali za a ɗauke ki hoto za hidimar biki suna da komai kyamara ne sawun fitila ne bin mai mota sai dai ka zo a yi ma lissafi ka biya a baka da shi a zuba kayan aiki da ma'aikata su je su ɗauko ka su kawo su gama su yi editing su ɗauki abu su baka. To wai shi wannan kamfanin ina suke? Kas photography yana area 11. Area 11? Suna area 11 Gimbiya Street Abuja. Kai? Tar Abuja kenan ba. Birnin tarayya. Birnin tarayya. Ai da kai da ita muna da yakin kowa da kowa da a ba ku labari gwada mu ɗunguma gaba ɗayan mu je mu sa ido mu kalla abin da ya shaɗanta da mu gayyato musu wasu. A wannan gaskiya za mu yi. Ai ba mu ga ta zama ba. A gaskiya ba mu in Allah ya yarda in Allah ya yarda idan an miki daga nan hoto ya kare. A to daga nan ina ga sai can zan je. Shi ke nan. Gaskiya. Yau ba komai ba komai. Mun gode ba komai ba komai. Allah bane da mallaka ba ni da kare ba ni mallaka ai.